Ramadan, Ramadan Kareem, Ramadan, Ramadan Kareem. Ka kiyaye bakinka, ka kiyaye kallonka. Ramadan akwai falala a ciki, yan uwa ibadallah. Fari zana sa sunan Allah masanin dukan sirri, shi ne yayi sarki mai mulki kuma yayi jariri, sannan ya aiko manzan Allah domin mu samu alkhairi. Allahumma salli ala Muhammadun Rasulillah. Ka kiyaye bakinka, ka kiyaye kallonka. Idan har kana azumi dan uwa, ka kiyaye bakinka. Idan har kana azumi dan uwa, ka kiyaye idanunka. Idan har kana azumi dan uwa, ka kiyaye mazauninka. Ka yawaita salati da kiran la ilaha illallah. Ka kiyaye bakinka, ka kiyaye kallonka. An fi so kana kamewa, kana istighfari. Ko ka je masallaci ka zauna ka ji tafsiri, a nan za ka samu lada tafi duka labari. Kai kasance da Liberty TV, wa'azinsu damma. Ka kiyaye bakinka, ka kiyaye kallonka. Idan kana da halin badawa sai ka dinga bayarwa. Wannan wata akwai falala a ciki, babu cutarwa. Zance nake yi da gaskiya, to kaji mai rowa. Ga kira cikin nuni yan uwa, mu kara tsoron Allah. Ka kiyaye bakinka, ka kiyaye kallonka. Dan uwa kana neman lada, to ka karanta Qur'ani. Ko nafila kake jerawa dan uwa, aikinka ba muni. Dage ka nemi kusancinka da Allah, ka kyale shaidani. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Ka kiyaye bakinka, ka kiyaye kallonka. Ashir na goma ne dan auta na ku daina Liberty, wanda ke ta baitocin faɗakarwa cikin salon baiti. Na ji waɗansu na ce min dodon waƙa na Liberty, ni na Dr. Ahmad Tijjani, masoyin Rasulullah. Ka kiyaye bakinka, ka kiyaye kallonka. Ramadan akwai falala a ciki.